daga message ɗin gurin sai kin ji abin ya yi wasu sai ki zo ki rawo sai ki dawo sai na so ki na munza sai ki dawo sai ki dawo recording sound recording and action yi mana ni na yi kuskure kuma kuskuren na son ka mu je recording action ni na yi kuskuren na kuma son ka ne sai na yi duka cikin gidan nan ban taɓa tunanin abin da zai faru ba ke da ba zan kira ka Dali kira Allah ya malama ki wani shiru kawai kin cuce ni kin saka ni cikin masifa kawai kun shirya lalacewar rubuke da wannan fasikin kika bari na zo action shirya lalacewar rubuke da wannan fasikin shirya za ku isa ku fito da jihari na zo Allah ka dinga saka mun je gayyata ta kai gidan nan kira na kai kuma yadda aka kira ita ce kira ka ita kira ni a gani idan ni fasiki ne kai ma fasiki ne ai na zata duka da rafi dukkanin idan kuna haka za ku tona mana asiri idan suka ji hayaniyar ku fa ta yaya kuka shigo gidan nan kenan ai na zata duka da rafi dukkanin mana a ƙarƙashin doka muke ne da rafi ne Rahab idanuwa yin haka za ku tona mana asiri idan suka jiyo mu ai abin nan shigowa za su yi sai a yi kwankwasa kofa ok pick up daga nan gurin to action shigo abin nan idan kuna yin haka za su jiyo ku daga waje kuma za su shigo pick up ka yi shi action idan suka jiyo ƙarar za su shigo cikin gidan nan a'a dadi ka ƙwanƙwasa ki buɗe musu kawai su shigo kowa tashi ta fashe action bude mun su shigo a ita da kare kowa tashi ta fashe shi ni ban aikata laifi ba haka zalika ba zan rafa ma asiri ba je ki bude su shigo cut haka mu gama da can din okay haka mu gama da ƙarshen sun da sun tashi yau mu gama da cikin wannan ko babban da ran ya kama su tirifin da ba me kake tunani haka sai mutsul-mutsultu kake yi daga cewa Uga daga ɗazu zuwa yanzu fim nawa ka kalla? Bai kai uku ba. Sound. Ya kake jin sautinka? Ya kake jin sautinka? Daidai? Me bacci? Assistant Director 2 and 3. Shi ne dama ne kawai. Dina boy. Ya shot ɗinka yake. Recording. 3 medium shot. Action. idan kuna yin haka za ku tona mana asiri suna jiyo hayaniyar ku za su taya ku shigo cikin gidan nan sai ya yi dalo. ka yi sa'a mana gidan nan kuma mana gidan nan din ina ta nan zai ji ya dawo martabar mahaifina nake tunawa ba da ban haka ba na rantsi da tunan kamanta wani ne ya haife ka idan kuna yin haka za ku tona mana asiri idan suka jiyo hayaniyar ku za su shigo cikin gidan nan kuma taya ku shigo gidan kenan
kawai su shigo. ina da shi kawai we already passed that stage. Je ki bude shigo a yi ta kare ni ban aikata laifi ba lalle ba zan raba ma asiri ba je ki bude su shigo. Mu ɗauki nan ƙasa. Wannan fuskar ta kawai ya farkon. Ita kada ya ni dai na yi kuskure kuma kuskuren da son ka ne. Kin gane? Tashi nan da suka yi. Abokina? Abokina ka gane? Samson? Okay. Mutum recording. Ai ita ce ba? Tiofi. Ita ce. Action. Ta fashe wani ta fashe? Allah ya kiyaye. Record. Action. 1-0. Ka jefa kwallo. Action. Ni dai na yi okay. Ni dai na yi kuskure. Na gane. Picking up an action. Ni dai na yi kuskure. Kuskuren nawa kuma shi ne na san ka. Sannan nake maka da yasa na kira ka a cikin gidan nan. Da na san abin da zai faru da ba zan taɓa kiran ka. Ki raba mun bai kin gama cutata kin yaudare ni kun shirya lalacewar ku ke da wannan fasikin amma ki ne ki ga gare Kaga gare da suka mun jai. Gayyato ka aka gayyato na aka kuma ita ce ta gayyace. In har suna na fasiki kai ma fasiki. Cut. Kina da kike shi mu bibi. Tsaya inda kake tsaya. na samu na ku Yana duk za mu ɗauki abin da shi ma zai ɗauki. hello ko wanda yi zama hello Nice. Dogara wannan ne da Dogara da yau haka. matsalar dama dajin ne. na Ni wallahi in zamu sun da shi ya tsoro nake yi a cikin. Wannan da duka ne. Duka yake yi. Kalla ta fa zai da naje da ka. Da nan naje. karama A wanda da je da ka. Sanda Ya kan shege ko? Wannan wani yace zo. Zo kai. Zo kai. Wallahi da yin wata kalla sai da ne sama da dawa. ina gode ma sosai Zero. inda ana ce action Roll. Dogara. Dan yi haka daga. Action. Kaga ka dinga saka mun jai. Listen to the action. Ni dai na yi kuskure. Kuskure na kuma shine na san ka. Sanda nake maka nisa har na gaito ka cikin gidan nan. Amma da na san abin da zai faru da ba zan taɓa kiran ka gidan nan ba. Allah ki mun shi kin cuce ni kin ci amana ta kin yaudare ni da sunan soyayya kin kira ni gidanki bayan kun shirya lalacewa za ku yi fasikancin ki da wannan dawa Kaga ka dinga ba saka mun jai. Yadda aka kira ni na zo gidan nan aka gayyato ni haka aka kira ka gidan nan. Yadda aka kira ka a gayyato ka ni ma haka aka gayyato ni. Pick up action. kaga ni fasiki ne kai ma fasiki ne Yadda ta kira ni gidan nan aka gayyato yadda aka gayyato Dawo ni daga farko. Calm down. Action. Yadda aka gayyato ni gidan nan haka aka gayyato ka. Kuma ita ce ta kira mu. Kaga in ni ma fasiki ne kai ma ka zama fasiki. Cut. gaskiya ne ba dogara gaba ɗaya raina mu Wallahi ke gina mana wallahi. Ba ka iya matsawa ne ne. Abu za ku zan yi. Ai guri zaki ba mu sai kin gaba gina ɗaya yake lalata musu wallahi Ni da ta ta. kin ta ku ai kai ba zai kuma yi mutai. matsa za ki ya more kawai kin matsa gefe ki ɗan biya ba Allah ki gina mana. one step back Yanzu ai akan dada ake amma kin yi wani abu hikimar da Zan faɗa na faɗa shi. kamar an buma gefa aka Wallahi ni neman mamma ni aka ban maka ma wallahi a hannu. Zaura ne. mu taba ki Ai da ka hore na wani waya ke yara.
a yanzu ina ɗagawa ba. Wannan ta dan mu gona mu. Ya ta cikin can warware. Zan gina gida mai hawa 5,000 in siyo Bugatti 'yar 5,000 zo gana. Ka tura mashi in dashi ma Goma. A wannan ne nake ɗaukar shi, zan ɗaukan ma wani. Saboda kan mu samu release content. Alhamdulillah, wa ke magana? Daga ina?